Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na ana wata ga wata. To an tabbatar da cewa Shamsiyya ta farfaɗo bayan doguwar sumar da ta kwashe har na tsawon kwana ɗaya, wanda aka ƙi faɗa wa su kilishi cewa Shamsiyya ta farfaɗo daga wannan dogon suma da ta yi. Inda daga lokacin ne dai hankalin Baba Sumayya ya fara dawowa jikinta saboda an tabbatar mata da cewa Shamsiyya ba mutuwa ta yi ba, kawai so ake a ga an kama su kilishi hannu da hannu. To ba kowa ne ya ce a ɓoye wannan batu na cewa Shamsiyya ta farfaɗo daga wannan suman da ta yi ba face raba gardama. Duk dan ya tabbatar ya kama su kilishi da hujja na cewar suna so su ga sun raba shi da matar tasa wato Sumayya. Inda baban Sumayya ya nemi alfarma a wajen raba gardama na cewar ya kai su inda Shamsiyya take domin ya duba ta. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. To daga bisani dai mahaifin Sumayya wato Rabe sun garzaya zuwa asibitin inda aka kwantar da Shamsiyya domin ya duba jikin nata. To su kuma su kilishi a wani ɓarin har ta nemo takarda ta fito da ita domin tabbatarwa da raba gardama ya saki matar tasa. To ba komai ne sa kilishi ta faɗi wannan abu ba, illa zaman da mai martaba ya yi da maƙarrabansa suka tabbatar mai da cewa kafin a shiga kotu sai ya saki matar tasa. Kilishi ta nemo takarda da biro domin ta ga ta ba wa raba gardama domin sakin Sumayya, wato hakan ne kaɗai zai faranta ranta. To ita kuma su Zainab ba abin da take yi wa kilishi wato dariya, domin ta tabbatar da cewa raba gardama ba zai taɓa sakin matar tasa ba. Nan dai baban Sumayya ya yi wa Shamsiyya bangajiya, ya yi mata addu'ar Allah ya ƙara sauƙi ya baro asibitin. Nan dai ya riske mahaifiyar Sumayya cikin motar ya faɗa mata duk abin da yake faruwa. Nan suka garzayo hanyar gida domin su dawo inda suke wato garin Kano. Ita kuma Zainab ba ta san abin da yake faruwa ba. Bayan dawowar raba gardama ne daga dubiyar Shamsiyya ya faɗa wa Zainab cewa Shamsiyya ba mutuwa ta ba. Nan Zainab ta yi farin ciki ta yi haidala ta gode wa Allah na ‘yar uwar tata ba rasuwa ta ba, ta kuma ƙara gode wa Allah na yanda Sumayya za ta fita daga wannan zarge-zarge da ake yi mata a cikin wannan masarauta. To Zainab ɗin dai ta faɗa wa raba gardama cewa kilishi ta haɗa ‘yan komatsa-komatsanta da takarda da biro domin ta baka don ka saki Sumayya. Saboda mai martaba ya ce in har ka dawo gidan nan komin dare sai ya faɗa ma dalilin da ya sa har shi mai martaban yake so ka saki matar taka wato Sumayya. Kilishi kuma har yanzu ba ta yi bacci ba, kawai jiran dawowarka take. Nan raba gardama ya ƙara da cewa shi ba inda zai ce kawai zuwa ɗaki zai ya kwanta sai da in Allah ya kai mu da safe. Duk yanda aka yi sai ya faɗa wa mai martaba wato ‘yar uwar tasa ba rasuwa ta ba, shi ya sa a ɓoye ta a wani asibiti domin a kula da ita. Saboda in dai su kilishi suka tabbatar da Shamsiyya ba mutuwa ta ba, to shi kenan Sumayya ta dawo hannunsu sai yanda suka yi da ita. To mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Masu sauraro, me kuke ganin kilishi za ta yi idan har ta ji an ce Shamsiyya ba mutuwa ta yi ba, kuma kilishi tana so a tabbatar da an kai Sumayya gidan yari? To borin kunya ne zai kama ta
ko ita ma hawan jini ne zai kama ta mai sauraro. Ka rubuta mana a comment section irin hawan jinin da kilishi za ta gamu da shi.